ka biyo wannan sunaye na Allah ka roki buƙatar ka insha Allah buƙata za ta biya alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayidina muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-ragaib wa husnal khawatim wa istasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi arid kulli ma'lumin lak salatan taftahu lana abwaab ar-rida wa at-taysir wa taghliqu 'anna abwaab ash-sharr wa at-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira anta waliyyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir ya ayyuhan nas assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da wannan lokaci barkanmu da sake haduwa a wannan channel nan mai albarka na Ja'ibul Asrar kar amanta in yau ne farkon haduwar mu da kai da yin subscribe kunna kararrawa sanarwa ta inda mun daura sabon fa'ida zai samu isuwa zuwa gare ku da kuma sharing zuwa ga al'umma dan al'umma su amfana in kuma tuntun muna tare to barkanmu da sake haduwa a wannan channel nan kar amanta wato liking da muke cewa ayi wannan in kuna so ku yi ba ma wannan fa'ida da muke bayarwa gudunmawa to liking da kuke yi shi zai tabbatar ma da YouTube akan wannan content din da ake kawowa content ne mai amfani yawan liking to yawan yada bidiyon da su ma za su rinka dan su ma suna yada bidiyo amma sai sun ga yawan mutanen da suke kallo suna yawan liking to za su tabbatar da wannan abin da ake kawowa abu ne mai amfani shi yasa muke yawanci muke yawan magana akan haka da yin liking ya zama ana liking to tanan zai ba su dama su gane wannan abu da ake yi abu ne mai amfanar da mutane to zai ba su dama hakan su rinka yada wannan fa'idoji da muke kawowa zuwa ga al'umma to a yau mun zo muku da wannan fa'ida na sunaye na Allah wanda wayannan sunaye na Allah koda guda ɗaya ne mutun ya rike to fa ya kai matuƙa wajen biyan bukata ga duk bukatun da mutun yake da ita bare mutun ya rike su jimilla ma'ana yayi wuridin su a hade kamar yadda za a yi bayani wato sirrin da ke cikin asma'illahil husna wajen qada'il haja gaskiya sirri ne sai wanda ya saba da yin wuridin asmullahil azam shi zai bayani akan haka kamar yadda muka faɗa waɗannan sunaye suna da tasiri sunaye ne na Allah daga cikin asma'illahil husna guda goma wanda ake wuridi da su akan biyan duk wata bukata da ta damu mutum wanda waɗannan sunaye ko da mutum guda ɗaya ya rike to fa ya kai matuƙa ma damar ya rike ta da yaƙini akan wata bukata face hajar shi ta samu yadda yake so ballantana mutum ya rike waɗannan sunaye na Allah guda goma wanda sunaye na Allah waɗanda suka saba wuridin sunayen Allah akan wata haja to fa su sun san yanayin tasiri da sirri da ke cikin waɗannan sunaye akan duk wata bukata da mutum yake da ita to kamar yadda muka faɗa waɗannan sunaye ake mutum zai wuridin su bayan ya kasance cikin alwala da dahara ya fuskanci alƙibla yana guri tsaftatacce kaya da jiki da makani komai cikin tsarki ya fuskanci alƙibla bayan ya miftahul amal zai yi wuridin wannan sunaye na Allah sunayen su ne kamar haka ya ahadu ya wahidu ya samadu ya fa'alul lima yurid ya basiru ya sami'u ya qadiru ya muqtadir ya qawiyyu ya qa'im sune kamar haka barin sake maimaitawa ya ahadu ya wahid ya samadu ya fa'alul lima yurid ya basiru ya sami'u ya qadiru ya afwan ya qadiru ya muqtadir ya qawiyyu ya qa'im mutun zai wuridin waɗannan sunaye kafa 100 ya roki hajar shi ya rike wannan wuridi yana yi
ya danganta ga yanayin girman bukatun mutum ya rike zuwa kwana uku in ya samu biyan bukatar shi cikin kwana uku in bai samu ba zuwa kwana bakwai wanda bukata tana nan daban-daban ya danganta kamar yadda muka fada da girman bukata duk irin wayannan wuridi da ake bayarwa ba a baka adadin iyayen da zaka wannan ba to zaka iya rikewa daga yanayin girman bukatunka daga kwana 1 zuwa kwana 40 kai ka san me kake so ka riska kuma dama manjar da wajada duk wanda yake dama zai harka irin na wannan almajirai har ko to ko dama bacci bai ganshi ba bacci bai ganshi ba duk wanda yayi kokari shi zai samu ba zai yi kana kwance sannan wasu ka gansu sun succeed a rayuwa ka rinka tunanin to ba zai yi baka san irin gwagwarmayar da suka sha ba ba wai kawai mutum yana ganin dadin bane eh baka san inda zaka bincika baka san irin gwagwarmayar da suka sha ba to komai sai mun jajirce akan komai to wannan sunaye ake wurudin su kafa 100 mutum zai wannan wurudin wayannan kafa 100 insha Allah bukata za ta biya to balle kuma ya rike irin nan sunaye ya rinka wurudin su da adadin su ma'ana in aka koma hisabul jumal in aka koma adadin harufai na hisab aka buga wayannan sunaye to sai a ciro adadin da adadin su adadin wanda insha Allah zan sa ko a short ne ko kuma zan yi bayanin jadwal na adadin hisab jadwal na su zamu fito da jadwal din zamu yi bayani ma mutane wanda mutum zai iya ciro adadin kowace suna ko kuma kowane harafi da kanshi zai gane kowane harafi da adadin shi wanda insha Allah duk wanda yake da wannan jadwal din akwai yau shi zai iya cire adadin suna na Allah ko kuma adadin sunan shi ma insha Allah to adadin waɗannan sunaye gaba daya shine zan sa adadin a fuskan bidiyon zan sa adadin na buga adadin amma na dan sha'afa amma zan sa muku shi adadin insha Allah a fuskan bidiyon za ku ga adadin wanda kuma ya rike da wannan adadin yake riwo wuridi akan wata bukata to fa duk girman bukata insha Allah za a ga bayan ta alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan fa'ida haka yake wadumtum fi ri'ayatillah wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wassalamu alaikum wa rahmatullah.